Tabbas, nesa ta zo kusa, domin shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya fara girgizo bishiyar nan ta waƙoƙi na zamani, domin a wannan shekara ta 2025 shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya saki wata sabuwar waƙa wacce yi wa laƙabi da Mana Amarya. Mana Amarya babbar waƙa ce wacce na tabbatar idan ka saurare ta mai sauraro za ta ƙayatar da kai, za ka ji nishaɗi ƙwarai da gaske, domin duk wani mutum wanda ya kasance mai ji ne da kuma gani in dai ya saurari waƙar shahararren mawaƙi Nura M Inuwa to fa ko hasidin iza hasada ne dole sai ya taka, domin irin yadda shahararren mawaƙi Nura M Inuwa yake tsayawa ya tsara baitocin waƙa, sannan ya tsaya ya sa nazari da tunani wajen rera waƙa. Ga shahararren mawaƙi Nura M Inuwa akwai sa tausasan kalamai da kuma sawa waƙoƙinsa kiɗa waɗanda suka kasance na zamani da kuma na al'adance. Saboda haka masu saurare, kada ku manta Nura M Inuwa ya saki waƙar Mana Amarya. Kada ku yi ƙasa a gwiwa domin ganin kun samu rahusar wannan waƙa ta Mana Amarya. Ku kasance da wannan tasha domin samun cikakkun bayanai game da yadda za ku samu wannan waƙa ta Mana Amarya. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke ba tare da ɓata lokaci ba. To me saurare, Nura M Inuwa kenan a cikin wannan shekara ta 2025. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa, domin fa Nura M Inuwa yana aiki babu dare babu rana domin ganin ya ci gaba da rigirgizo muku waƙoƙi fitattu, audiyansu da kuma bidiyo. Sannan akwai kuma wasu shirye-shirye da za su ci gaba da ɗora muku a wato tashoshinsu na Abnur. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke ba tare da ɓata lokaci ba. To me saurare, idan wani bidiyo na ya burge ka daure ka danna mana like a cikinsa, sannan ka daure kai mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shirye a kowane lokaci. To me saurare, kada ka manta ka daure ka dinga aje mana comment a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, domin comment yana sa mu tabbatar da ra'ayinku game da wannan tasha tamu da kuma bidiyoyin mu.